Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya wannan shiri mai suna a duniya, sannan ku da arzikin ƙara kasancewa da mu a wannan lokaci mai albarka. Idan ka kasance kana kallon wato ainihin wannan shiri mai suna a duniya, to ka kasa kunnen ka saurari wannan bayani da za mu maka wato a game da wannan shiri mai suna a duniya. Saboda wato ainihin an tafi hutu na tsawon wajen wata uku ba a kawo wato ainihin wannan ci gaban shirin mai suna a duniya ba, ta yadda kuma kun san wato ainihin shiri ne wanda ke ƙayatar da ku. Wato wannan muna kawo muku shi a tashoshinmu da ke manhajar YouTube. Da jama'a, idan ku kasance masu kallon wannan shiri mai suna a duniya, to don Allah ku yi haƙuri ta dalilin hutu da muka tafi wato na shirin nan mai suna a duniya, inda muka tafi hutu wajen mun tafi hutu ya kai tsawon wajen wata uku, ba mu dawo mun ci gaba da haska muku wato ainihin wannan shiri mai suna a duniya ba. To alhamdulillahi, wato mun dawo domin mu haska muku wato ainihin wannan shiri mai suna a duniya a yau 8 ga watan 6, yau Laraba, insha Allahu, da misalin karfe 8 zuwa 9 na dare za mu kawo muku wato ainihin wannan shiri mai suna a duniya. Ku dai kawai ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, ita za ku na samun ɗan shirye-shiryen da zarar mun daura. Sannan akwai sabbin abubuwa da suka faru, to amma na da Allah, kafin mu kawo muku abubuwan, to da Allah ku kasance da mu a koda yaushe, kuma ku kasance masu danna mana alamar subscribing, sannan kuna danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Ta nan ne za mu sako muku sabbin shirye-shiryen da zarar mun daura. Mun gode da kasancewa da mu. Sannan a wannan shiri mai suna a duniya, wato Adam A Zango ya bayyana a cikin wannan shiri mai suna a duniya, inda zai ci gaba da taka muhimmiyar rawa a wato ainihin shi wannan shiri mai suna a duniya, inda abin bayanan nasa ya ba wa mutane mamaki, inda ya kasance a matsayin ma'ana ya kasance a matsayin Land Army, wato sojan ƙasa, wato da shi da sauran Sa'abale da su yaran Mala. To kun ga kenan wannan shiri zai ƙara ƙayatar da ruwa, saboda an kawo wato ainihin jarumai kuma sun san da salonsu daga 'yan ta'adda sun koma sojoji. To ta nan namu ga a'a ko a nan ne shirin zai ƙare. To ku dai kawai ta hanyar mana subscribe da dana mana alamar ƙarar sanarwa, ta nan ne za ku na samun ɗanban shirye-shiryen da zarar mun daura. Ci gaba da bibiyar mu a koda yaushe a duk inda kuke a faɗin duniya. Mun gode da kasancewa da mu, muna alfahari da ku a koda yaushe, muna gode da kasancewa da mu.